wanda masana suka bayyana shi ta 2023 a matsayin mafi tsananin zafi da duniya ta gani a tarihi. Babban jami'in hukumar kula da yanayi ta majalisar duniya cikin nayi They clashed with the American security forces, armed with electric batons. This attack took place only 3 weeks after the last. There had been a plan in Sweden for another protest involving burning a Quran, but that's said to have been about. The Swedish Foreign Ministry condemned the storming of its embassy in Baghdad and called on the Iraqi authorities to do more to protect diplomatic missions. It said all its staff are safe. Iraq's government said those responsible will be held accountable. Bad news from the BBC. Peter kenan inda suka bayyana shi a matsayin wani rashin tausayi ga talakawa tuni dai a darman ta haifar da hawan farashin sufuri da dai sauran Muhammad Kabir Yusuf na duke da rahoto a kai dare daga Maraba zuwa sakatariya muna hawo mota naira 200 ne amma yanzu dole ta sa muna biyan 400 zuwa 500 wani fasinja kenan yake bayyana da karin kudin man fitir din ya haifar da karin kudin shiga motar haya haka ma